ta lokacin jinin al'ada ba za su yi sallah ba, to amma akwai wasu lokuta waɗanda sallah tana kansu idan ba su rama ba gibi ne a cikin sallarsu. Akwai wasu lokuta wajen zuwan jini da ɗaukewar shi inda wannan sallar ita kuma tana kansu, to amma da yawa mata ba sa kula da wannan. To wannan yana daga cikin gabar da za mu tattauna insha Allah. Zuwan jinin al'ada da ɗaukewar shi a wane yanayi ne inda salloli sai kin rama su. Na ɗaya aka ce idan jini ya same ta bayan faɗuwar rana, ya zama tsakanin faɗuwar rana da fitowar jinin za a iya yi raka'a guda, to wajibi ne akan ta rama wannan sallan ta magariba, saboda ta samu gwargwadon raka'a guda a cikin lokacinta kafin hailar ta zo mata. Abin da ake nufi da wannan, rana tana faɗuwa sai da ranar ta faɗi minti 5, kun ga minti 5 ko minti 3 ma ya isa a raka'a ɗaya. Sai da rana ta faɗi da minti 3 ko minti 4 ko minti 5 kana sai jini ya zo miki, to wannan magaribar tana kanki. Bayan kin samu tsarki sai kin rama wannan magaribar. Aka ce dalili shine ai kin samu kanki gwargwadon yanda za a yi raka'a ɗaya na sallar, kin samu kanki a wannan lokacin kina da tsarki. Balle ma a ce kila sakaci kika yi, an kira sallar magariba biki ba, sai can an jima wajen karfe 7 kuma sai jini ya zo miki, to kin ga wannan magaribar ta same ki da tsarki asali, tsarkin da ya kai za ki iya raka'a ɗaya. To mu ɗauki raka'a ɗaya mafi karanci minti 3 ya isa a raka'a ɗaya ko? To duk sanda kika samu tsarki a jini ya zo miki bayan faɗuwar rana da minti 3 da minti 4 da minti 5 da minti 10 da kwata, wannan magaribar ta wannan ranar tana kanki. Yaushe za ki rama ta? Bayan kin samu tsarki gaba ɗaya sai ki rama ta. Me yasa za ki rama ta? Kin samu tsarki a lokacinta na gwargwadon yadda za ki raka'a guda. Kun fahimci wannan? Ko da sakaci kika yi biki sallan magaribar ba, kika yi sakaci har ya zama kuma jini ya zo, to lallai wannan sallar ta magariba tana kanki. Da haka wannan daga cikin abin da za ku lura da shi. Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ku a irin wa'annan gaɓoɓin. An yafe muku salloli gaba ɗaya, amma wa'annan guraren su za ku lura da su. An yafe muku salloli lokacin da kuke jinin al'ada, amma wannan gaɓoɓin ku lura da su. Idan jini ya same ki bayan rana ta faɗi, magariba ta yi, kila ana kiran sallar magariba da minti 5 da minti 3 kuma sai kika ga jini, ba za ki yi sallar sannan ba, amma dai wannan magariba ki lissafa ta a cikin bashi, za ki rama ta bayan kin samu tsarki. Kun gane wannan bayanin? Na biyu, idan jini ya ɗauke mata kafin hudowar rana gwargwadon raka'a guda, to wajibi ne ta rama wannan sallar asuba, saboda daga cikin lokacin sallar ta riski wani ɓangare wanda zai isa a yi raka'a guda. Shi kuma wannan da asuba kika tashi, kina cikin jinin al'ada ne, sai kika tashi da safe kafin rana ta hudo, sai kika ga kin samu tsarki. Tsarkin da kafin rana ta hudo za a iya yin minti 5 ko za a iya yin minti 10 kafin rana ta hudo. Kun san sallar asuba ba ta wucewa sai rana ta hudo. To sanda kika tashi sai kika duba sai kika kin samu tsarki, kuma daga sanda kika duba kika kin samu tsarkin za ki iya raka'a guda complete. Shine muke kwatanta da mintuna, za a iya minti 5 nan gaba rana ba ta hudo ba, to wannan asuba ita ma tana kanki. Ko da biki wanka ba kamar yadda muka faɗa a wancan zaman, to bayan kin yi wanka za ki rama ta. Za ki iya buga taimama sai ki sallar asuba, daga baya kuma sai ki wanka. Wannan shi ma kun gane shi? Balle kuma kin tashi kin ji, kin duba kin ga kin samu tsarki, kuma sai kika ji masallatai ana ta sallah, to za ki yi wannan sallar asuba din, saboda kin samu gwargwadon yadda za ki iya raka'a ɗaya ko gaba ɗaya raka'o'i biyun ma na sallar asuba. Wannan shi ma ku kiyaye, yana daga cikin abin da idan rashin cike wa'annan, to yana daga cikin abin da zai kawo gibi a cikin sallah, kuma za a tambaye ku akan shi ranar alkiyama. Kun gane wannan hukuncin ko? Idan kika samu tsarki da safe kafin hudowar rana, gwargwadon yanda za a iya raka'a guda, za a iya yin minti 5, za a iya yin minti 10, to ki sani wannan asubar za ki yi ta. Kin yi wanka biki wanka ba za ki yi ta. Za ki iya buga taimama sai ki wannan sallar, daga baya sai ki wanka.